ta tabbata Nura Inuwa shi ne sarki. A ranar Asabar ne wasu gungun masoyansa suka kai masa ziyara. Masoyan nasa sun ziyarce shi ne a ofishinsa da ke Kaga kan titin zuwa Jami'ar Bayero ta jihar Kano, inda masoyan nasa suka kai masa wata kujera ta musamman da aka yi tare da sandar girma irin da na SARAKAI. Masoyan nasa wato Bashi da Ikram sun yi tattaki ne har ofishin jarumin naku, inda suka kai masa wannan kujera da sandar girma. Jarumin wato Nura Inuwa, wanda aka fi sani da Nura Inuwa, ya bayyana farin cikinsa a fili, inda ya wallafa a shafin shi na Instagram yana cewa kujera ta musamman haɗe da sanda daga masoya Bashir da Ikram, na gode. Wannan dai ba shi ne karo na farko da masoya suke gangami su je ofishin jarumin ba domin su karrama shi. Ko a kwanakin baya wasu masoya sun yi tattaki tun daga garin Zamfara sun zo sun karrama jarumin. Jim kaɗan bayan tafiyar masoyan nasa, jarumin ya wallafa hotonsa zaune a kan kujerar, ga kuma sandar a hannunsa, inda masoyan nasa suke tsaye a bayan shi. Ya wallafa hoton ne a shafin shi na sada zumunta na Twitter, inda ya yi magana a ƙasan hoton, inda yake cewa kujera ta musamman tare da sanda daga hannun masoya Bashir da Ikram, na gode. Mintuna kaɗan da wallafa hoton nan nasa a shafinsa na Instagram, tuni 'yan uwa da abokan arziki da masoya suka fara masa murna da fatan alkhairi. Ga kaɗan daga cikin mutanen da suka taya shi murna tare da fatan alkhairi. Ibrahim Inuwa cewa yake sarki ne abokaina. Shi kuwa Ma'auya Altin cewa yake mu ahead oga. Real Ismail Kabir aiki cewa yake masha Allah, inda Muhammad Usman shi ma yake cewa masha Allah. Sauran kuwa mutanen kowa da irin sticker da yake turawa, wasu su tura wuta alamun yana wuta, wasu kuma tafi, wasu kuma yabo. A ƙarshe dai Nura Inuwa ya miƙa godiya ga masoyansa, sannan ya ce yana sanar da su insha Allah yanda suke burin faranta masa, shi ma kullum bashi da burin da ya wuce haka. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.